ko da baka da komai a duniya, lafiyan jiki da Allah ya baka ya fi komai duniya. Kana zaune kana da lafiya, kana kuma cikin masu lafiya, wallahi Allah ya maka komai. Idan za mu tashi cikin Abuja yanzu mu je mu ziyarci likita, mu je mu iska mutanen da ke kwance wa'inda Allah ya mallaka musu biliyoyi na naira ne, amma yau ga naira ga wadatan ga komai amma sun rasa lafiya. To sai kai ka dubi rayuwanka da irin lafiyan da Allah ya baka. Sai sa malaci hiyal kana fahfazuha takun malik law lam takun laka illa rahatul badan wanzur liman malaka dunya bi jami'iha. Zauna don Allah ka dubi kanka, tambaye kanka a nan Abuja, ministoci nawa suka mutu, nawa suka tara, shugabannin ƙasa nawa suka je lahira, duba abin da suka tara. In muka ce za mu zo mu zauna muna lissafi manya-manyan ƙasar nan da suka je lahira, masu arzikin da suka je nan lahira, waɗanda yake sun shahara, an san su a cikin dukiya, ranar da da su bar duniya da su bar Abuja da